أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. المعزر أنكم سيد عبد الله من كان تنوار من شرب ربي ثم بارك الله تعالى جدا جدا بابا من سنة مكتاريا كارم داني كفرم برويا سفلي تاقوى سفلي تاقوى سولو بيار باقوي باقوي لا سفلي باقوي كاي سفاري لا فيا مكتار لا Tajaba
mutani me zan yi wannan zama alini sai da an ba ku ya ba mutani da ma aiki na kan ya ba da kalambuna Allah sai mai goman ne ba ku man du'a iya al'umma kyautar ta kawo har ku ba ma iya ba zai ce amin ba mutani da ma aiki na kan ya ba da kalambuna ya shugaban al'umma ci lokudan da ake nema na zo kai mana albarma in bi ka ba da tsayawa ba mutane na ma'aiki na kan ya ba da kalambuna ya sabulun wankin dauda kugin ka na zo in fada ka izini in dau moda in sha ruwan wankin zanuba katange ne yawan shahari ya makanta ne sako kare ya kira honi dan na taho ne tuwa mutane da ma aiki na kan ya ba da kalambuna ba tole na fa kuma ulati amal da fa nur zati ala ya dan yar ta sai ti ba an taho in shirmewa mutane da ma aiki na kan ya ba da kalambuna dan naji Allah mai girma ya gargadi ga sabai ma na tuwa yace tilasi ma ku ki ba zai dace ba mutane da ma aiki na kan ya ba da kalambuna kai ne fitin lami haske na zo gaban ka mata ke rahama ilahi akai take kowa ya ki ka ba zai sha ba mutane da ma aiki na kan ya ba da kalambuna goshin halartar manano ka taimaka an karyan hannu inda kin ka ta ba za ya bano ko da ya fashin bauta ba mutane da ma aiki na kan ya ba da kalambuna anan gurin zan sa aya kada a rufe su bayan baya kar ku zuwa kar na shirya ai ban wuce dan koyo ba mutane da ma aiki na kan ya ba da kalambuna salamu alaikum masarari almajirin ku Sheikh Abdullahi ne Kano dan malam Baba Halima Ashiri Bari sun ba ba radiyallahu ta'ala ya kawo karshen wannan kasida dan karin bayani ku buga number waya 070 36 16 82 46 Allah ya bar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam